tarbiyya na Najeriya. Masu kallo da sauraro za su so a ɗan takaice me makasudin kawota. To na farko makasudin kawota shine haɗin kai na al'ummar musulmi gaba ɗaya, Muhammadawa masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi addinin musulunci gabaki ɗaya ya ta'allaka ne a hannun annabi Muhammad. Duk wanda ya ɗauki annabi Muhammad ya ɗauki musulunci gaba ɗaya, wanda kuma ya aji annabi Muhammad ya aji musulunci duka. Bayan annabi Muhammad to ba musulunci kwata-kwata samsam sai annabi. Dalili saboda shi ne aka hannun tamawa aka ce ya kawo abun da ya kawo din nan shine musulunci, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abun da annabi ya baku ku ansa, abun da ya hana ku kuma ku hannu. Kaga ana magana fai'a, to amma ɗungurum alƙur'ani shi Allah mai girma ɗaukaka ya ba annabi Muhammad ya kawo. Shi yasa a ƙa'ida shine ana neman haɗin kai na al'umman musulmi, shi yasa ake samun ci gaba. Duk inda babu haɗin kai, ba wai sai a musulunci ba, ko aiki ne yau dinnan aka baku aka ce ku yi, in kuka tsaya jayayya to ba za ku yi wannan aikin ba, balle shi addinin musulunci. Wannan shine watakila wasu al'ummar musulmi sa iya cewar wannan ziyara tana da alaka da yadda aka jiyo wasu 'yan bangarorin addini suna da abu cewa har ma da kiraye-kirayen gwamnatin jihar Katsina ta dauki wani mataki na musamman a kanka. Watakila ban sani ba a kalla ko an ji irin wannan kiraye-kiraye. An ji kiraye-kiraye amma suna bayyanar da jahilcin su ne a fili. Dalili, Najeriya ba ana yin shari'a ba ne da hadisi ko ƙur'ani ko fiƙihu a zamantakewa, ana shari'a ne da constitution. Shi kuma constitution akwai wato alhurriyatu tadayyun, wato yanci na yin addini. Yau maganan da ake kaga wannan tazbin, in yau na koma na ce shi zan bautata mawa matuƙar ba zan tada hankalin kowa ba, shi yancin ƙasa ya baka wannan dama. Amma kuma idan ka ce za ka tada hankali ba sai a addini ba, ko a meye doka ba ta baka dama ka yi wannan abun ba. To yanzu su addinin su da suke yi bisa fahimtar su, dokar ƙasa ta ba su wannan damar cewa su yi. To ya aka kuma disam dokar da ta ba su dama su yi, ni kuma doka za ta zo ta hana ni, kuma mu duka 'yan Najeriya ne. Saboda haka rishin sanin dokar ƙasa ne, kamar yadda shi ma doka Allah cewa ta la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Abinda mutum ya fahimta shi zai je yayi. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Annabi Muhammad kanshi aka ce to baka iya mutane hisabi, su ma ba za su yi maka ba, saboda haka kowa ya aikin shi, in kuka aiki kowa aikin sa shi za a bincika. Wannan shine gaskiyar magana. Alhamdulillah, za a iya cewa an ga malam ya ziyarci wasu gidaje bayan wannan gida mai albarka da aka ziyarta, kuma an ga malam ya ziyarci wasu gidaje har da ga wajen jihar Kano. Me ya ja hankalin malam zuwa waɗannan gidaje wanda ana ganin kamar kuna da sabanin fahimta ma da su? Gaskiya ne. To in baka manta ba, yau din nan idan baka da lafiya zaka je asibiti, za a diba a ce wannan kirista ne, a ce ya maka tiyata kuma ka yadda mu'amala ce ya zo ya maka wannan. Da haka kenan ita mu'amala ana yin ta da kowa. Duk wanda ya neme ka koyi mu'amala ta zaman lafiya za ku yi. Dama a rayuwa ba a taba cewa wai fahimta al'umma kaf sai ta zo iri ɗaya ba. Yanzu nan mutum ɗaya zai iya gaya muku magana ku 10, kowa yana iya fahimtar ta saɓanin fahimta, amma kuma wannan ba shi zai sa ku yi hayaniya ko ku yi faɗa ba. Kuma tarihin musulunci, idan kai mai karatun tarihi ne, tun tali-tali ai an san cewa ana cewa akwai malikiya, akwai shafi'iya, akwai hambaliya, wannan duk masu karanta littafin tarihi sun sani. Amma cikin waɗannan fa mazhabin ba wanda ya ce ma ɗaya kahuri ne, suna mu'amalolinsu. Kenan yanzu waɗannan sabbin da suka zo masu wahabiyanci su ne suka yadda su ɗauki kowa kafiri ne, bayan kuma sun gama kafirta kowa. Iyayensu ma da suka haife su, in ka kalle su ba aƙida su suke ba, domin an fara aƙide wasu duk tun kafin a haife su, amma kuma suna cin gadon su. Sannan kuma sun san cewa a fahimtar su kafiri bai cin gadon musulmi, musulmi bai cin gadon kafiri a fahimtar su. Sun ce amma shi wa musulmin zai iya, shi kafiri wai zai musulmi zai iya zuwa ya je ya ciwo gadon wancan, amma shi kuma ba zai ci gadon wannan ba. To tunda da gaske ne ka ɗauke su a matsayin kafirai, me yasa kuma kake an so gado daga wurin su? Kenan dama kafirtawa ta gangance. Dan yanzu da zaka same su duka ka ce ku ƴaƴan kafirai ne, gani za su kawo musu kalubale. Dan haka dama kafirtawa ce ta gangan. Mutum zai ce maka kafiri, amma kuma in ka haifi ɗiya mai kyau ya fasa kafirtar da kai, in kai kuɗi ya fasa kafirtar da kai, idan kuma kai mulki ka zama kai ne gwamnan jiha ya fasa kafirtar da kai. A taron da kake yin magana a wurin ai sun kalubalance ne da cewa ai bani da gemu. Ba taron Kaduna kake magana ba, sun ce ɗaya daga cikin matsaloli na ban da gemu. Sai suka ce to ya kamata gwamnan Katsina ya kama ne.
to shi gwamnan Katsina da suka yi magana shi ma bai da gemu, shi ma gwamnan Kaduna da suka yi taron shi ma can bai da gemu, shugaban kasar da suke kira kan a zo a kama shi ma bai da gemu. Yanzu dai a shirye malam yake zaman haɗin kai ko kuma zaman lafiya da dukkanin firkokin addini har da shi'a? Da duka duk wani kowaye da ka sani ba shi'a bane, hatta Kirista mai son zaman lafiya shirye muke mu zauna da kowa lafiya. Saboda ni magana mu'amala na farko akwai magana addini wanda da'awa ce aiki na, sannan kuma ina da mukami na Peace Ambassador na zaman lafiya a kowa. Don haka kenan yanzu a addinance za mu zanna da duk wani mai kowace aƙida mu zauna da shi lafiya, amma banda mai raina manzon Allah. Shi wannan sharaɗi ne, jallayi ne, ba a ƙetaro shi. In ka yadda za ka girmama manzon Allah to shi ma ka tuba da wannan abin sai ka tawa ita tafiya. A takfir wato masu kafirta mutane wanda da kayi abu su ce kai kafiri ne, to irin waɗannan su ne in za su tuba su zo su gyara, tunda hatta manzon Allah da ya zo ya yi da'awa ya faɗi hukuncin mutane sai ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Abubuwa ne, sharuɗa ne kashi 3 zuwa 4. Illal ladzina tabu, sai in sun tuba da wannan aƙida ta taɓa mutuncin manzon Allah, wa aslahu sannan sun zo sun gyara, wa bayyanu kuma sun zo sun yi bayani, sai sun zo sun ce to gaskiya abinda wane yayi na taɓa mutuncin manzon Allah ba daidai ba ne, yana da kyau ya tuba, kuma ba mu goyon bayan duk wanda yake irin wannan. Da sun yi haka shi kenan magana ta kare. Amma matukar shugabanku zai fito kai wani abu na batanci, maimakon ya ce to aje a yi bincike, in ya tabbata to sai mu san me za a kai. Amma kawai take ka zo ka ce kai ka goyi bayan shi, duk abin da yake kai ma kana kai, to wannan baka nemi maslaha ta al'umman musulmi ba. Domin mu musulmi ba ma girmama kowa akan manzon Allah. Aya ce ta faɗa annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Wannan shine. A gurguje akram kallah, daga ƙarshe akwai wata kalma da yawa masu sauraron ka da ɗalibai suna yawan jin kana faɗa cewar ritaya dole. Kaɗan yi mana ƙarin bayani me kake nufi da haka? Matukar wato manufar ritaya shine na farko muna da sha'awar zaman lafiya. Mun san shekara 40 da ta wuce baya ƙasar nan zaune ake lafiya, Kirista da Musulmi zaune suke lafiya, akwai Tijjaniya da Qadiriyya zanne suke lafiya, sauran al'ummomi na firka musulmi wanda ma bai danganta kan shi ga kowa da aƙida ba, amma musulmi ne yana sallah zanne yake lafiya. To ana nan waɗannan suna faɗowa su suka zo suka rarraba kan al'umman musulmi, suka ci gaba da fidda na cikin musuluncin ma daga musulunci, su ce ba a cin yankan wane, ba a auren yawa ne, ba a bin shi sallah. To waɗannan masu wannan aƙida su ne za mu yi ritaya, kuma ritayan nan dole ko suna so ko ba su so sai sun bar kowa ya zauna lafiya. Wannan abin da za mu yi ritaya shine fitintunun da suka zo ƙarƙashin wannan aƙidar tasu, daga inda muka kori aƙida to za a dawo a zauna lafiya. Wannan kawai shine ra'ayinmu, wannan shine gaskiya insha Allah.